ko yawa da da rake dade ko to aka da ka taba yi na soyayya ana ta kuka a ciki to ita nake so in juya in zan yi waka biki kai ba cewa amma cewa kai ka zo da taka wakar mai maka ce to gulmi ce da to me kai ka ɗaukar waka ta to zan yi ta soyayya ka yi ta soyayya to alhamdulillah ga abin nan ka sa ba ka gani da ɗan uwanka ba amma ba kar ka zo kuma kai ta mai ihu irin nashi nan yana da nake ce dan giya ne diko action yana da nake shi ne ya saba shan giya a ɗan giya ne kai kuma ɗan mai kenan di ka san na yau dan ubanka ka san mike din nan nawa yake ko kana bankara shi to ai ka san yabi din nan nawa yake ko wani ka san na horo ne na horo a di kyakya haba shi ma ɗan uwanka sai da nan ya kusa ƙalla mun shi Allah sai kuka karya shi ba mu gomawa daga inda muka fito kaga haka ayo haka za ka sa shi a kan za ka ji da abin da ke ciki me za ka yi jahili za ka ci ora kai me za ka yi kuma waka soyayya ce waka soyayya ce shi ne sai ka wani tuɗe ka ce za ka wanka na kowa da rigar shi kiwa da to ya a saki gida ƙara yi ne ƙara yawa to bari a rage hannu mai yawa haka ba da san ki ke ta kwana mara ina Idi ai ga ma ɗin kuma kana koma a jikin banku Allah Allah haba aka zo su karake na auta wai cap cap za a yi wallahi kuwa ba sai an masa kiɗan ba ok to muje yawa a babu hawa ya samu sawa ake da ne ta tausayi cewa ka a in ka ji tausayin da kanka ka ƙirƙiro hawaye to man fara muje kai muke jira yawa ke ni ce so a raina bai tunawa kenan yanzu na an kayi mai cika aka ci uwan bai ci jibo kai ba bai ci yawa yawa ke ni ce so a raina ina kwanci gina waka bango saboda ita yarinyar za ta yi magana bango haka wannan sai ka bari ai sai ka je bidiyo wannan audio ne ji za a yi wannan ba ganin ka ake ba ai to eh yawa to muje gani nan gare ki gani nan to gare ki gani nan na so ne da dango a di daya yanzu duka hakokin naku a ga suke to zan yi wani karamin biya san wannan a tunanin ka har kama ne ina zuwa ce na fitowa kai don ubanka ba ka so a yanke bidiyon nan ko ana waki da a ni ne mu je hai silent action ina zuwa wani dole karamin murya to mu ko da ke sa tausayi to muje muje Hadi, yalla bai dan yalla bai. Ji dan tsaya to ya isa. a siyasa ce a wani abuwa Ba matsala. daga an san abu
aka ci uban ga wallahi jahili Wannan samun yana ɗauka ko? Action. Yawa Daga an san ba ga abu. daga haidinka Aba. Di.